Ni kwa dai Aisha in tambaye ki, wai Aisha ya batun saurayinki Usman kuwa? Wai yanzu Usman wannan soyayyar da ike nuna miki a kwanakin baya yanzu kwa ina nuna miki ita? Saboda kin san fa samarin yanzu sai dai a hankali, kina gani dai ni dai saurayina Siraja tun da sallah ta rage saura sati 2 bawan Allah nan ya guje ni ya sa na a blacklist. Ke ko namba ko wayar ƙawata na a ranar kira shi na tura mishi da text message sai ya ce min ai ban rubuta text message ɗin daidai ba, na rubuta shi da babban baki. Ke a takaice dai duk inda na je idan ya gani sai ya cika wandonsa da iska ya fita a guje. Saboda me? Wai saboda sallah ta yi. A kwanaki kuma yana ce min ba zai iya kaiwa minti 2 bai ci muryana ba, kuma ba zai iya kaiwa awa 2 ba tare da ya ga fuska na ba. Ni dai ban san yadda zan da shi ba. Amma ke dan Allah saurayinki Usman haka yake? Ke dai ƙawata bari dai kawai idan ana sallah ba a magana. Usman Usman ai Usman ba saurayin arziki ba ne. Ai Usman tun da sallar nan ta zo ya daina ɗaga mu waya ta ga baki ɗaya. Idan na kira shi ma ba zai ɗaga ba sai ya ce min ai me kaza. Idan kuma na ɓoye namba na kira shi yana jin muryata sai ya ce kashe zan kira ki. Idan kuma na tura mishi da text message kamar yadda kika ce wai sai ya ce ai na rubuta mishi da babban baki. Ai ni Usman ya cuce ni kuma ya cuci rayuwata. Kin ganni sallan nan haka zan ci ta. Wayyo ni Aisha, ni ko yanzu ya zan yi da rayuwata?